Kai ba kai? In ji tsoron ka kai waye? Baka san ko waye ne ba ko? Shin to kai waye kai da zaka ce mun san ko kai waye ba? Ni dan hoshi ne da makami. Dan hoshi da makami? Eh. Ban ga alama kai dan hoshi ba na shi yasa. Ba ga alama ba? Ban ga alama ba, ta mi zan jin tsoron ka. Ai kun na bar shi gida wallahi, amma ka gane sai hali ba. Harkar duniya babu daɗi ba a nahin bari, kullum tafiya take hakanan don Allah dan Zakariya bane wuce da gudu haka? Zakariya ne. To me kwar da shi an gaita gudu? Ni wasa ne. nan ina je ana labari cewa nan wanga masallacin na gabar shi kalimanci ne. To amma kuma rashin na tsaya same shi haka har yana gudu haka. To Allah ya sa da lafiya. A ko dai bincike cikin lamarin nan. Bari mu jira mu tsoma jira mu gani ko da wani zai hito da nan. Idan ne. Ga mutumin ga har yanzu bai dawo ba. Lalle yanzu bai dawo ba. Ka san lokacin da ake yanzu. Lokacin rogo kila rogo ne ya ce mai yawa. Lalle tana iya shi ko shi da daji. Lalle. Ile gona ga tashi ta bakin gida cin yake. To matsala ma da ma ce kashin ai. To in kashi ne. Abin da ka damu ne saboda rayuwar yanzu ba tsaka da bincike akai. na mu bari sai ya yi samu gani ka san mutum shege ne amma fa ba ko wani abu ne zai abun akwai ba tsoro dan wuka wani gani gare shi to ka dai gani ya kamata ku tashi da gaggawa mu taimaka tashi mutum shi mutumin ga tun ɗazu ya ce in tsaya dawo kuma bai dawo ba ni na tsayuwa har na gaji yanzu tsawon awa nawa amma dai bari in ƙara hankuri dai ban sani ba ko jaraba ni ne yayi Allah sa an ciwo ga jaraba mai gida dai ba Allah da gaske da kake magana gare da ka abun nan don Allah dai kamar rai kai ina ganin ya hakuntar da mutum wallahi ko koma dan halaka kada sai wata shi wallahi kamar rai don Allah lahiya kake kwana ga lahiya lau wallahi wai hoshi ne ka so hoshi Allah ka sa abin ne ya zahi duk garin ba wani labari dole ne ce bari in shigo cikin dajin ko ina samu kada ka dan shi limanci kuma zaka dawo kana wani ka to ka dauko katuna gida mun azama wani abu ne ya kasa cikin daji za a yankewa amma ka zo ka dauko ka kwata da mutum zaka yankewa to ha kai gwamma da mun ka biyo shi saboda Allah tsoho kamar wanga yanzu me zaka samu gare shi buɗe je kan mu gani wani a cikin jikan ma a cikin hadda zaka ciwa kamar ba mu kuma cikin juka hula hade ce a cikin hula ce kawai yanzu saboda Allah dattijo da shi haka yaron ga kamar rai yanzu dai ko wani abu zaka samu ga wanga dattijo ne ai ya kamata ka kale shi yaro yawon bara ne kai shine ni dan yau kwana na uku bisa hanyar ga sai ni dan to sai ya ce man wai in ba shi wani abu ni har na alama ni zai taimaka ma saboda ni ga alamu dai na shi bukatar taimakon ga gaskiya wallahi
to ni da yanzu ganga al'amari ba abun da zan ce muku sai dai in ce na gode muku dan ba dan ku ba Allah dai sa abun da zai faruwa da ni to sai dai da abu na gaba wanda dai na kaso don Allah don annabi tunda na gan ku dai kuna da zubin kirki gaskiya ba don Allah ku dan taimaka mu ko da naira 2000 dan ƙara guzuri kai ne da yawa abu ka ga Ka mai gida kai da ka san shi. To ka taimaka min mu kaga ta mu bari mu koma abu da ya faru mu No. kai baka da komai kana ba Allah tunda dai su sun tayi ka taimaka kai ko abu naira 1000 dai ka taimaka mun da ita don Allah na roƙe ka maciyacin matsakan